wata ran aka aika sa zai fado a tako mai hakuri zai ta darabo duk ne san ce fa wata ran aka aika sa zai fado a tako mai darasi na gana hakan lani mai rago amma sai kuma ka tashi ka dage ka tarar darabo hakuri kuma kan dage ka jure ka samu yabo ka san shi duk mene ma ko ban da ne zai tallabo masu ruwa suke da kada da kifi su ne masu rabo mai hakuri zai tallabo Da tata ta kafara ta to mun dukkanin nasara da mai ita ne aka fafata ko ban dade ko ban jima ai muwa aka bibita shi kuma mai neman lada ai Allah na kawo bauta shi kwarago ba ya nasara ko a gida bai samu ta aka ce baba domin ko ita lura da masu ido aka jiddo ba ka san mai darasu shi ne ya san abun da haba ba ga wani ya riga hasa a kisa abin darasin bai gane ba nasara zai nasara a fadan karshe wai magana zarar bono dan goro aka wata shi ni ko sadik me yin waka na canja sano da kitan taushi mai nema ne zai samu ko sakiya ko al'amarinsa wani sarki wani bawa ne da tawada na fitin ƙaho sai alƙalmi ma a jiko ne biyayya babbar rashe ce sai haƙuri kuma jari ne yau da kuma na Allah ne mai haƙuri shi shaida ne